wai ki ji gayan nan ɗan wasan kwaikwayon nan da ake ce mishi Bosho ko? Bosho tsabar yare na ma dola wayo, yare na mata hankali, wai sai ka ji a can cikin kwakwalwanka ana cewa kowa ya zauna, kowa ya zauna. Haka ne? Ai kawai in za ka sha wannan abun, wannan taban, in za ka ji daɗi, zuciyanka ka ji sanyi, iska ta ko'ina yana hura mutum. Wato shi Bosho abin da bai gane ba kenan. Ai ƙarshen daɗi kenan wannan. Allah wallahi wannan dola da za ka ɗanɗana ka sha mai kallo ba zai amfane ka da komai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda muku alƙawari za mu ci gaba da kawo muku sabbin ayyukan, to yau dai mun ɗora muku daga inda muka tsaya. Yar maye kashi na 8. Ba ku manta ba, mun ce ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha namu mai suna Habiba Fika TV, kuma ku yi mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode masoyan mu.